القبر أدفن يعرفني حبك ليلي وكيف لا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri wanda muke shirya muku shi don mu gabatar muku da shi a cikin wannan wata mai alfarma. Sunan wannan shiri namu shine duniyar mutuwa. Wannan shiri hakika yana ɗauke da darsa da kuma wasu abubuwa muhimmai na daga rayuwar ɗan adam tun daga haihuwarsa har ya zuwa cikin kabarinsa wato lahira kenan. Allah ya ba mu ikon sauraro da kuma kiyaye abubuwan da za mu saurara, amin. Dukkan yabo da godiya da kowane irin nau'in kirari da girmamawa su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, ubangijin ran nan da shekaran jiya da yau da gobe da ranar da bata zo ba, ubangiji ɗaya halicci annabi Adam alaihi salam, ba uwa ba uba. Haka kuma ubangiji da ya halicci annabi Isa alaihi salam, ba uba, shine ubangiji da ya halicci annabi Musa alaihi salam, ya ba shi damar magana da shi amma ganawa ta gagara gare shi. Allah ka daɗa tsira da aminci da salati da soyayya zuwa ga farin jakada wanda ka aiko shi zuwa ga mutane da aljanu, shugabanmu kuma manzanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da tabi'ai da malamai da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar ƙarshe wato alƙiyama. Bayan haka wannan darasi yana koyar da mu rayuwarmu ta nan gaba, wato rayuwa bayan mutuwa. Allah ya sa mu dace kuma ya ba mu ikon sauraro cikin fahimta, amin. Daga cikin tafiye-tafiye na zuwa birnin Riyadh, na yi shirin zuwa filin jirgin sama kafin lokacin tashin jirgin da awa ɗaya, sai dai cinkoso da cakuɗewa irin na ababen hawa kuma binkice ya sa na makara. Tafiya ta sai na dinga sauri har na isa wajen tsayuwar motoci, sai na ɗauki katina wato biza da sauri na yi fakin motata a wurin da ban san shin wurin fakin ɗin ma'aikata ne ko matafiya. Ni dai na sako da sauri daga mota, na ɗauki jakata a hannuna na shiga abin tafiya wato excavator kenan. Na isa ɗakin bincike, na cire duk abin da ke cikin aljihuna na rike a hannuna, na danna na'urar buɗe ƙofa, sannan amma sai na ji sanarwa cewa wai a jikina akwai wani abu da ba zan iya wucewa da shi ba. Sai na shiga damuwa, can sai na tuna agogona ne ai, sai na cire na sake danna na'ura, sai ta buɗe, na wuce cikin salama da lafiya, wanda ba makawa in halarce shi a wannan dare. Sai ya ce kada ka yawaita magana don jirgi ya riga ya cika kuma babu wannan zai ɗaga maka ƙafa. Sai na ce har bayan gama wayata da matata, tunani ya taru min a raina, damuwa ta dinga taruwa, gashi na shiga zurfin tunani ban farka ba. Na isa wajen mai bada tikiti wato ma'ana mai saida tikitin jirgi, da sauri na ce ni matafiyi ne zuwa Riyadh cikin jirgi mai namba 1411. Sai ma'aikacin ya ce ai jirgi ya riga da ya cika. Sai na ce da shi don Allah ka taimaka min, ina da alkawari ne. Sai ji na yi direba na tambaya ta wai shin yaranka nawa ne? Na ce da shi yara na 4, 2 maza 2 mata. Ya ce ya Allah ya shiryar maka da su. Na ce da shi amin, kai ma haka.